To yanzu haka dai shafin da yake gudana a wato Facebook wanda shine na Sheikh Sani Khalifa wato ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Halifa ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi wani jawabi wanda aka ɗaura game da kama wato babban malami a Sheikh wato Sani Khalifa, wanda har zuwa yanzu dai maganar da ake ciki yana tsare, babu labarin ina aka kwana, kowane hali yake ciki, ko kuma a ɗan yi zantawa da shi ko da na ɗan minti 2 ko 3 domin al'umma su san cewa shehinsu ko malaminsu ko babansu yana nan cikin ƙoshin lafiya. Har ya zuwa yanzu irin wannan 'yar alfarman ma gwamnati bata bada ba. Amma a shafin wato ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda ake cema wato Khalifa Shehu Ibrahim Kadimul Faida, wato ya yi bayani akan wani ɗan gaba game da wato abin da yake faruwa har ya zuwa yanzu. Wanda suka cewa a yanzu haka dai yayin da karatun maulidi na ƙasa da aka gudanar jiya, mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi wato kira ga masoya Shehu Ibrahim Inyas da su yi wato wa shugaban ƙasa addu'a akan halin da wato su yi wa shugabansu addu'a akan halin da yake ciki musamman a yanzu. Wato in ba a manta ba, an yi taro na maulidin ƙasa a wato kwanan nan, kuma an gudanar da al'amura sosai. An samu wakiltar mutane daga sassa daban-daban, tun daga kan shugabanni na ƙasa daga kan wato sarakuna, mutane daban-daban, wasu sun je wasu sun ba da wakilcinsu sun kuma yi bayanai a kai. To shine a ɓangaren gwamnan jihar Katsina ya ɗan tofa albarkacin bakinsa inda yake bayyana cewa yana kira ga al'umma da su yi wa shugabanninsu ko kuma wato shehinsu addu'a game da halin da yake ciki. Ya ce a yi addu'a shine ginshiƙi a cewarsa a addinin musulunci, kuma addu'ar Ahlul wato Tijjaniya addu'a ce mai karɓuwa insha Allahu. Saboda haka muna kira ga al'umma da su ci gaba da yi wa shugabanninmu addu'o'i domin su samu wato zaman lafiya da adalci. Ya ce haka kuma muna roƙon gwamnati da ta gaggauta warware batun Khalifa cikin hikima da salama ta hanyar da za ta wato ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa wato haɗin kai da kuma fahimtar juna. Muna da wato ainihin yaƙini cewa tattaunawa da wato bin hanyoyi na zaman lafiya su ne mafi alkhairi ga kowa. Ya ce Allah ya ƙara wato wa al'umma na ƙasanmu baki ɗaya da shugabanninmu hikima na kawo wato ƙarshen dukkanin matsaloli da zaman lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya. So wannan shine abin da shafin Khalifa Sheikh Ibrahim ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi suka wallafa game da wani abu da har yanzu yake faruwa akan ƙadiyar Sheikh wato Sani Khalifa na Zaria. Kamar yadda na ce muku dai har zuwa yanzu halin da ake ciki yana nan a tsare, babu wani cikakken bayani ko wani dama da wani daga cikin makusantansa suka samu daman halartar inda yake domin jin wai shin wani hali yake. Kamar yadda na sani, abubuwan da na bibiya a tattaunawar da aka yi da ɗaya daga cikin 'ya'yansa, ya ce sun taɓa wato tattaunawa da shi ta wayar tarho sau ɗaya tunda aka kama shi. Yanzu ku duba, ce duk tsawon kama shi nan da aka yi kusan kwana 35 zuwa 40 ake nufa yanzu halin da ake ciki, amma har ya zuwa yanzu ɗinnan so ɗaya iya yin waya da shi a matsayinsa na ɗansa, babban ɗansa. Menene dalilin da ya sa ba za a iya samar da hanyar communication tsakaninsu don a tabbatar da cewa yana cikin ƙoshin lafiya ba, ko da ba za a sake shi ba? Yana da alfarmar da darajar idan da a ce an san darajar malaman addini. Kuma sannan hukumomi yana da kyau a yi bincike a tabbatar da a bayyana wannan laifin wannan bawan Allah. Idan fa yana da laifi ba wanda zai goyi bayan shi. Idan kuma bai da laifi, zalunci ne ci gaba da riƙe shi. Wasu suna ta wato ainihin izgili da cin mutunci da shi a kan shi saboda wai ba sa tare da shi ko sun saɓa da shi a aƙida, wanda shi kuma ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Duk da mun sani akwai wata fahimta da wasu suka halatta wa kansu yin ƙarya saboda su guje wa wato ko kuma su ba aƙidarsu kariya ko ƙungiyarsu kariya. Wannan shine abin da yake damun mutanenmu, yasa har kuka ga wasu suna goyon bayan abun. To amma babu shakka duka wannan yana da rauni, yana nuna rauni da rashin ko in kula da halin banza da na wofi da al'ummarmu take ciki da yadda aka yi watsi da malaman addininsu. Kuma wannan duka abin ya biyo bayan su al'umman ne da kuma wato su malaman da suka zamto shugabannin al'umman ne. Saboda su suka watsar da lamarin kansu, suka wurgar da lamarin kansu, suka zamar da kansu banzaye a wajen shugabanni, ta kai ga halin da ba su da matsala matuƙar ba matsalarsu ba. In za a kashe mutane 100 ba za ka ji nuna jijiyar wayarsu da kiraye-kiraye da kuma tarurruka akan abin da ya shafi wannan al'amarin ba. Yanzu kamar yadda na sha faɗi akan waɗanda suke sulhu da 'yan bindiga, ana zuwa a yi tarurruka da su. Na ce ba su taɓa cewa bari kai
yanzu duk malaman da ake tattara su da sunan wannan sulhun dukkan su baki ɗayan su kwansu da kwarkwatarsu suna da hali, suna da damar da za su iya cewa kai ya kamata duk ƙarshen wata mu rinƙa taro a Abuja ko mu rinƙa taro a Kano saboda mu samar da zaman lafiya, mu tunkari gwamnati mu gaya mata cewa mu fa muna so duk yadda za a yi a matsa a samar da zaman lafiya. Idan gwamnati ta ƙi su ce za mu yi ƙungiya mu shigar da gwamnatin ƙara a Majalisar Ɗinkin Duniya, su fito da tsarurruka na ci gaba na zaman lafiya wadda ta hanyar diflomasiyya ne za ku nuna rashin jin daɗinku akan shugabanci. Amma ba su yi haka ba. Amma da gwamnatin aka samu wasu 'yan ta'adda wadda su suke goyon bayan abin, suka zo suka ga suna goyon bayan wato a tattauna da waɗannan 'yan bindiga har a ba su wato kariya, a rinƙa cewa ma zaluntar su aka yi, sai suka fara ba su kuɗi, sai gashi suna tarurrukan, sai gashi suna zuwa jihar Kaduna su je Abuja ana taro da su domin wato tattaunawa akan matsalar. Kaga wannan su ne suka yi watsi da asalin abin da shi ne ya kamata a ce an ga malami na yi, shi ne sanin ciwo da darajar duk abin da zai taɓa ɗan adam a matsayinsa na mai rauni. Saboda wajibinka ne ka tsaya tsayin daka a matsayinka na malamin addini, ka tsage gaskiya komin ɗacinta. Ko da yau za a ƙulle ka, gobe a ƙulle wancan, jibi a ƙulle wancan. In Allah ya so ya yadda wata rana sai an kai matakin da ba a isa a samu wani a ƙulle ba. Saboda me? Saboda gaskiyar ta bayyana, ta zamto kuma ita ke da ƙarfi, ita ke da ƙwari, ita ke da ƙarfin gwiwa a ko'ina a sassa daban-daban. To amma malaman sai suka zamto ba haka ba. Wannan ya sa yanzu in za su yi kira miliyan, 'yan Tijjaniyya da 'yan Ƙadiriyya da 'yan Izala da 'yan Shi'a su yi kira miliyan su ce muna so a fito da Sheikh Sani Khalifa Zaria, wallahi zai wahala a waiwaye su. Ba su da wannan darajar, ba su da wannan ƙimar. Ku tuna lokacin da aka zo ana yin abin da ya shafi wato magana akan abin da ya shafi tsadar man fetur. Ɓangaren ɗariƙan Tijjaniyya da Ƙadiriyya da 'yan Izala da na Jos da na Kaduna sai da suka ba da wakilcinsu aka tafi Abuja har da Sheikh Dahiru aka yi tattaki aka tafi fadar gwamnati akan wannan matsalar janye tallafin man fetur ɗin saboda an shiga cikin wani matsanancin hali a daidai wannan lokacin. Amma gwamnati ta yi halin ko in kula ta nuna cewa babu wannan magana. Da gwamnatin tana da ganin mutuncin malaman addini, sa iya cewa kai to lallai za mu rage. Ko da a ce ba za a cire ga baki ɗaya ba, to sa ce bari mu rage wani abu daga ciki. Wannan shi ne abin da ya kamata. To amma da yake wato gwamnati ta ɗauke su a matsayin banza a banza ne, ba su da wata kima ko darajtawa. Shi ya sa suka yi watsi da al'amuransu. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Muna fata Allah Ubangiji ya fito da wannan bawan Allah ya kuɓutar da shi daga cikin sharrin waɗannan azzalumai. Alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.